ɗaya. Cikin gurin, ita gurinsa ta ce mai sai barau, zai ba kake. Mace. Kan malam ba abin da ba za mu yi ba ga shi ba mu jarin ba da ma na shi bai na ma za mu samu wani shirya ƙuri'un ku mutum ɗaya na ku zaɓa a sanatan arewa wato balo jibirin maliya shi ne wannan shi ne wannan ba ne gurin kifa na kishi da maliya barau ba a barau da fesa ne na baku ba dan barau ba zan baku ba amma wani ma ya barbarau ɗin haka wani ɗan takara ne ya hawa uku zai koma ku shirya ƙuri'un shi ne na zama da ku zaɓa amma kai a'a wallahi Allah. Na ɗau barau mutum da kishin mutane.